lafiya naga har yanzu bake bacci ba. Ina zan yi bacci Ahmed, lokacin dawanka yayi. Baka dawo ba ga dare yayi nisa. Wallahi kaga tun ina zaure, ina ta nafilfili. Allah ya da mun da kai lafiya. A duk inda kake kuma Allah ya tsare mun kai. Wallahi aiki ne ya rike ni, kuma babu yadda za a yi na iya barin wannan aikin na dawo ba tare da na karasa shi ba. Shi sa ke ga har sai yanzu nake dawowa. Ga kosai nan na sayo miki, dama na san mutumin ki ne. Mutumi na ne, dama ko ka san ban ci abinci. Yanzu na je ci kosai na hawo da kwanta. Allah ya albarka. To kuma sai da safon mu. Sa sakata. Sai ku ta mugun bacci. Saboda Allah ka duba lokacin da kake dawowa sai yanzu kake dawowa sai mutane sun kwanta ka zo ka ta buga musu kofa to wallahi ni ba zan iya ba kawai in kai daren ma kawai ka dinga kwana a can dan ni gaskiya na gaji to ga ka zarki ba zan ina zan yi bacci Ahmed lokacin dawanka yayi baka dawo ba ga dare yayi nisa wallahi kaga tun ina zaure ina ta nafilfili Allah ya da mun da kai lafiya a duk inda kake kuma Allah ya tsare mun kyautata musu domin samun albarkarsu. Muna godiya da kallon shirye-shiryen na darasi. Ku danna mana like tare da yin sharing domin sauran 'yan uwa su karu da darasin. Idan kuma sabo ne kai a wannan channel din namu na darasi TV, daure ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun dauka.